the beat. Kin zamo mini jinin jikina, sanki ya tsara manta kaina. Da soto akwai amana, zaki zamto uwar gidana. Sanki ya Sheila, baby Sheila. Kai, kin ga yadda kika wani ƙara kyau. Dan Allah. La ilaha illallah. Ni in na fatana sunan ki fa, ji nake zuciyata tana but. But inda kamar za ta fasa kirji na ta fito. Kai. Baby. Oyo Allah. To ya, ni labari. Da ba ko assignment da aka ba mu a makaranta ne. To, Bambancin kabli da ba'adi. kabli da ba'adi. Ai, kwanta da hankalinki, shakuru minki kawai baby. Ai tunda kika samu. Ai kin samu amsar. Shi dai kabli da ba'adi ko? To kabli dai sunan wata bishiya ce a Ghana. Bare da gaske. Ba na manta shekarar da muka je da ni da Anas Faisal a kafa. Let's go! Na ga wannan bushe ta kai girman angon mutum. Na gaya miki na ce to ba zan iya haƙuri ba sai na tambaya shin wannan wata irin bishiya ne. What? Da na tambaya sai aka ce min ai sunan ta kabli. Shi kuma ba'adi sunan ainihin wanda ya shuka bishiyar. Sunansa shine ba'adi. Idan zaki zama shi gindan bishiyar nan yana zaune to shine zaki ji ana cewa kabli da ba'adi. Ba kabli da ba'adi nan nake nufi ba. Kabli da ba'adi sallah nake nufi. To wannan